To amma idan muka duba a nan akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya akwai wato alaƙa tsakanin abubuwa da suke canzawa, wanda alaƙan direct alaƙa ne. Ƙaruwan abu kaza yana sa abu kaza ma ya ƙaru, kamar wannan da muka yi magana, nasara da himma. Wato nasara ya dogara ga himma, to wannan yana nuna duk sanda aka ƙara wato himma, nasara zai ƙaru. Misali kuma wato ƙoshi da kuma abinci. Dimo ka shi abinci, dimo za ka ƙoshi. So ƙoshi ma misali za ka ga ya dogara kan abinci. So duka suna tafiya hand to hand, wannan direct proportion ne. To amma akwai wani abu kuma sai ka ga idan abu A ya ƙaru sai ka ga ya sa abu B kuma ya ragu. Misali yanzu idan muka ɗauki speed, saurin mutum da kuma lokaci. Misali speed, kana ƙara sauri, lokaci da zai ɗauke ka kaje wani guri za ka ga ya ragu. So speed kuma shi ba direct ba ne, so it's inversely proportional to time. A duk sanda ka ƙara sauri za ka ga lokacin da zai ɗauke ka ya ragu. So wannan ana kiransa inverse variation. Direct variation shine ɗaya ya ƙaru ya sa ɗayan ma ya ƙaru. Inverse kuma shine ɗaya ya ƙaru ya sa ɗayan ya ragu, shine inverse variation. Akwai kuma joint variation, wanda za ka ga abu sama da biyu suna da alaƙa. Misali yanzu speed da muka yi magana, sauri da lokaci da kuma wato mukaddara da shan mai na mota. Misali na mota ne, speed naka in ka ƙara speed zai rage time kuma zai ƙara yawan shan mai da motar zai yi. To kaga wannan speed ɗin ya dogara akan wannan time, amma dogaron inverse ne. Tsakanin speed da wannan kuma da petrol kuma is what direct variation. So wannan shine simply abin da ake ce ma variation, joint wato da direct da kuma inverse variation.